a cikin wancan zantattukan da yayi eh yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa sahabbai ba daidai ba ma a bangaren kurakuran da annabi yake, wannan maganar da ya faɗa kuskure ne. very Ba good. inda annabi yake ma wani sahabi wanda ba daidai ba, bal ma hasali sai dai su sahabban su wa annabi ba daidai ba. Na'am. Ban sani ba ko ka fahimce ni. Sosai mun fahimce ka sosai. Na'am. Babu inda cikin maganganun da ya faɗa na kurakurai da ya ce wani lokaci ana samu annabi yakan yi wa sahabbai ba daidai ba. Wannan maganar da ya faɗa kuskure ce, babu inda wato annabi yake yi wa wani sahabi wanda ba daidai ba, sai dai sahabban su yi ma annabi abin da ba daidai ba. Ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din to bismillah, ga fili ga mai doki. Ya mai dauka di ba gani. Kun ga takin babi ba, Imam an-Nawawi ya wasahi Muslim babi. Yace babu man la'ana hun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam aw sabbahu aw da'a alaihi wa huwa laysa ahlan lidhalika kana lahu zakatan wa ajran wa rahmatan. Babu man la'ana hun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, babin wanda annabi ya tsine ma albarka. Aw sabbahu, ko annabi ya zagai. Mi asabbu ku larabawa? Don Allah ku faɗa min kan in yi fassara da ba daidai ba, wani ya ce na fassara ba daidai ba. Sahihi Muslim na karantawa kan wani ɗan anjima wanda ya yi imani sai Muslim ya tabbatar da wannan magana. Zagi kamawa take yi. Kun gane ko? Ya ce ya rance da Allah babu hadisin, to wallahi ni zan kawo hadisi ba guda ba biyu ba uku ba yau.